na kwana ina tafiya a kanki mai shirin jure komai da koya. Wurinka na zo. Lafiya ko abokina? Lafiya lau amma in za ka fahimta. To ina jin ka. Akan batun yarinyar nan Aisha. To shine me ke faruwa? Na ji kishin akan cewa kun fara soyayya da ita. Kuma na gane wa idona ka karɓa mata ruwa. Ai ba ma kishin ba abokina, kwarai haka take. Baka da labarin ina son ta ne? Gaskiya ba ni da labari. Makahon so kenan. Ba ya gaya ma makahon so, ita bata faɗa ma ina son ta ba? Gaskiya bata faɗa min ba. To ina son ta. Kash, to ai ni ma ina son ta. Ina son ta nace maka. A'a, na gaya ma fa ina son ta. To in dai akan yaren nan ne zamu iya samun matsala da kowa. Ai gwanda mun rabu da kai, gwanda mun samu matsala saboda budurwa ta fa aboki a wajena. Haka kace? Kwarai kuwa haka nace. To mu zuba mu gani. bukatar ɗinki ko da express ne ku gangaro ku zo watan shago na Paris Clothing. A nan muke biyan kuɗi masu rahuza a yi mana ɗinki kuma masu kyau. A nan garin biyu Paris Clothing za a yi mana ɗinki ingantacce. A garin biyu yake a nan titin matasa a Zulum Road. Insha Allahu da kun zo za ku same mu. A nan daidai wurin matasa wurin gidan shawa a daidai wurin masallacin markazin Alburawi. Insha Allahu da kun zo Paris Clothing za ku same mu. Paris Clothing. Paris Clothing. Paris Cloth. Barai wani wallahi. Paris Clothing. Paris Clothing. Lafiya. Rarawan kauga. Ya batun kayan oga jibo. Oga kaya sun iso gare sa. Amma har yanzu da sauran cikon gadanin baturan. To ya batun aiken da nama game da Aisha yar Megan. Shin ka binciko? Oga kuraye biyu ne suka kai shinshina. Da wannan yaro mara kunya Aliyu Haidar da kuma Idi mai rake.
Jama'a assalamu alaikum, sunana Tasiu dan mutan yawi, ɗaya daga cikin jaruman da ake kokarin fafata da su a cikin fim ɗin daya mai suna Idi mai rake. Na zo ne domin mun tallata muku album ɗin abokina wato Ali Efo mai suna Sakon Zuciya. San ki yana da ɗin girma, ke nake nema, auren ki shi ne burina. Ke ce cikon buri, hasken annuri, son ki ya girma ya zama kauna, kalli idanu ki gaskata. Kallo guda naiwa Amira ta sace zuciya, kyakkyawa san kowa ake zan sa a ɗakina. Mama kaunar ki nake a cikin raina da jini, mama mai share hawaye na. Purchase your tracks today. Sakon zuciya zan furta, na riga na kamu da kaunar ki cikin raina. Muradi sakon zuciya zan furta, na riga na kamu da kaunar ki cikin raina. Purchase your tracks today. Yes, dan mamu na zo da wata labari ne da Allah game da isar da wata sako. Kai jama'a assalamu alaikum, sallama irin ta addinin musulunci. Muna tallata muku waƙar Ali Efo wato album nashi mai dauke da taken suna Sakon Zuciya. Idan kana buƙatar neman wannan waƙar kana iya samun shi a channel nashi na Ali Efo TV. Wannan waƙan idan ka je ka saurara waƙoƙi ne tsantsa na soyayya, farin cikin ku farin cikinmu, farin cikinmu, farin cikinku, mu haɗe a Ali Efo TV. Ya wuya da Allah. Sakon Zuciya! Gada. Ka kama min shi.